Allah shiga wata malam ɗaki ne mai hoto a cikinsa. Wasu sun ce yin mala'ikan rahama ba zai shiga ɗaki da akwai hoto a ciki ba, gaskiya ne? To a bisa gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewa wato mala'iku na rahama ba sa shiga a gidaje waɗanda da kwai gunki a ciki ko kare ko kuma wato foto. To amma malamai sun yi bayani wani irin foto wanda musulunci ya sani shine foto wanda ya zama gunki, wato duk foto mai inuwa sassaƙi, wato abinda aka sassaka shi ko kuma abinda aka yi shi da tagulla ko kuma da azurfa ko kuma da tabo, wato laka, abinda aka yi shi irin wannan in aka ajiye wato foton wani mutum ko kuma wani abu mai rai, to wannan shine shari'a ta haramta shi, kuma ya zama cikakke ba rabi ba. In ya zama rabi ba komai a kansa. Duk foto in ya zama ba inuwa to bai shiga cikin jerin waɗannan fotuna da aka yi maganansu a cikin shari'ar musulunci ba. In malam ya haramta su don kansa ne, ya haramta su a bisa ijtihadin kansa ne, kuma ya fassara abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ba bisa mahallinsa ba. Wannan shine abin da za mu iya mu baka amsa a nan. Kuma ai fotuna na yanzu da ake ɗaukawa kowa ya gane illar su, ba su wuce wato tunawa kai ba wani wanda zai yi foto don ya bauta masa. Amma ka gani ko allo ne ka aje kace zaka bauta masa, ka shiga wuta. Ko qur'ani ne kace shikenan shine ubangijinka, gashi nan siffa ce na ubangiji, amma din ka kebe ka tabbatar da shi kurum wato ɗakin sa, gashi a cikin ɗakin sa ka tabbatar da shi, ka kore zatin ubangiji, ai ka shiga cikin abin da Allah ya hana maka. Saboda haka wato fotuna in dai kana rike da su saboda tunatarwa babu komai. Irin waɗannan fotuna da muka faɗa, foto mara inuwa ko kuma mai inuwa wanda halittarsa bata cika ba, to waɗannan duk malamai sun ba da rangwame a ciki. Dalilinsa kuwa hadisin nan na Bukhari, illa raqman fi saub, wato illa raqman fi saubin, sai dai foton da zane ne wanda aka yi a ciki a jikin wani tufafi, to wannan ba haramta shi ba hana shi ba. Ku karanta inda aka yi maganar tasawir a cikin littafin Bukhari. Bismillah.